Halin yanzu wakilan ECOWAS sun sauka a garin Niger ɗazu-ɗazu. Kamar kuke gani a watan nan ana can ana zaune ana faman neman sulhu. Sannan kuma still dai kungiyar ECOWAS sun ƙara tura wakilai ƙasar Algeria da kuma ƙasar Libya duka sun haɗa boda da ƙasar Niger. Mai kaifin tunani shine wanda zai gane wannan karatu. Duka dai an tura waɗannan wakilan ne domin a samu zaman lafiya ko a samu matsaya guda ɗaya. Yanzu bayanai game da mataki ko matsaya da aka cimma game da wannan mitin ɗin da aka yi bai gama fitowa ba. Yana fitowa insha Allah zan fito na sanar da ku. Allah ya sa a cimma matsaya mai kyau domin ba ma ƙaunar tashi hankali. Sai kuma sako na ƙarshe ga masu tunani mai kyau da basira a ƙasar Niger. Ba wai ƙasar Najeriya ce ta yaƙi ƙasar Niger ba. Mu ko da ake maganar yaƙi da yawa daga cikin 'yan Najeriya muna fita muna cewa ba ma bin goyon baya. Ƙungiyar ECOWAS wato ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ita ce ta yaƙi ƙasar Niger. Kuma uwa uba ita ECOWAS ɗin ba wai 'yan Niger take shirin yaƙa ba. Sojojin da suke juyin mulkin ake shirin a yaƙa. Cikin ƙungiyar akwai ƙasashe sun kai guda 15. Duk wani mataki daga ana ɗauka a ƙasar Niger a halin yanzu duk ƙasashen da kake gani da sa hannunsu in ban da Guinea, Burkina Faso da kuma Mali. Tabbas shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban ƙungiyar ECOWAS. Kuma duk da haka ba shi yake yanke shawara shi kaɗai ba. Duk waɗannan ƙasashen da kuke gani a ciki da sa hannunsu ake yanke kowace irin shawara. Kaga bidiyon wani dattijo a Niger yana saka yana cewa wai yanzu 'yan arewacin Najeriya abin da za ku mana kenan. Mu 'yan Najeriya ba mu za mu yaƙi 'yan Niger ba. Da yawa daga cikin ba ma bin goyon bayan wannan abu. Sojojin Najeriya ba su za su yaƙi sojojin Niger ba. Sojin ECOWAS ne wanda a ciki akwai sojin Benin, Ghana, Togo da ina ne za su haɗu su yaƙi sojojin da suka yi juyin mulki a Niger. Allah ya samu dace.